tarayya ai ka so ka tantan kare da madan akuya to dai ana jan alƙawari kadari ko kadin zanu iya ka san sake ai ku da rai kai ashe na yi biyan bashi a cikin taje wace ce wannan hauta da ya rage da wannan shakan ki suke zagina kin ga taura sun ba a yi sai da kora ki kira ana gefen ki na zuwa da sarara ko a dan aiki dauke ni da kore kura ni fa ba komai kan ki koda an yi kyara ni kawai san ki nake dan zuciya ta harbu da ake saki sababa ni dan ki bambu fa da marshen ni kika shona da ni ki lambu manya ko gidan zane su da kece ina jin yawan bugun zuciya ba sassauci na san ki ko ina san fada a san kece na kasa cin abinci balle na iya bacci kullum ina maraici ki zaki dai ban kewa san baki lokaci ina sonki wata rana zan barki abin mamaki gashi ina da sonki ina sake kai kare da kai da ke bani kita da ni sannu kwana ne san ji na shiga kogin soyayya da yarinya gashi kina da sojojin dadin duniya baba na ba dan tata ba arewa akwai ramadiya bari da kudin da san baki bari da mota da san baki bani da gida da san baki bani da waya da san baki gashi kina saka jan yeah. Oh. Gata da hasken fata, kalan shigan gaban mota, a insta na fara ganinta, tun da na ganta na foda, tana da kyau ko ba foda, ina ta like post nata, dan ta yi kyau a jibota, ina same ta na huta. I'm not your fan but I love her, and I want you to know that, new prince I really love ya, love ya, love ya. I'm not your fan but I love her, and I want you to know that, new prince I really love ya, love ya, love ya. Finish it, Ajani, what's that? So that you do so, Ajani.